Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu saurara ci gaba da tutorial din yanzu. Kai tsaye zamu je daga inda muka tsaya nan, gashi nan inda muka zo muka yi design din wannan homepage namu. Bayan mun yi wannan homepage namu an ga inda muka sa wannan content color. So yanzu kai tsaye zamu je mu design din yanda ake sa background, yanda zamu sa contact page. Yanzu zamu je mu design din yanda ake sa, yanda zamu sa contact page anan zamu zo mu sa contact page. So yanzu kai dai zamu je nan yanda zamu sa contact page din mu. Yanzu na fita daga nan gaba daya, na zo nan. So anan zan create din div class equals to zan ce contact, zan ce contact, to na ce ma contact. So anan, so bari je cikin CSS zan gyara contact din anan. Za ku ga wannan main din na canza wannan din sai ya koma 210 a maimakon 250, na mai da 210 saboda ya zama dan karami. Yanzu kai ɗaya nan zan zo ne creating din wannan contact din. Zan ce contact sai ce background color, zan ce bari ce mai blue in yi so, ma bi mana ba ma canja daga baya. Sannan height dinsa, width dinsa bari ce ina sai zama 99%. Height dinsa zan ce ina so ya zama 350, bari ba shi 350 350 kenan pixel. To yanzu zan ba shi zan bai margin auto, margin zan ce mai auto kawai. Sannan align zan ce center. An ce align text din da aka rubuta a ciki kenan ya zama na kuma yana center. To yanzu bari ne sai bin refresh mu ga a ciki zai zama mun yi refresh. Mun gani yadda muka sa blue color din nan. To yanzu a cikin blue color din nan zamu zo mu kare wani div din wanda zamu sa contact page. In yaso zamu iya canja shi daga baya. To bari in ƙara komawa nan wurin gashi nan. A nan shine na sa div din. So yanzu kai dai a nan gashi nan div contact ne shi na ba wancan background. To yanzu a cikin sa shi ma gashi open and closing din sa, to a cikin sa zan zo in sa wani div din a nan. Div class shi kuma sai in ce equals to, bari in ce FUD kawai, FUD. A cikin sa zamu yi form din mu equals to FUD. To tunda na ce masa equals to FUD, to a cikin sa bari in bashi, bari in je in calling FUD anan, in bashi abubuwan da zan bashi. FUD. To anan FUD abinda zan bawa FUD kai tsaye zan bashi background color. Bari in bashi background color, bari in ce masa white kenan. Na bashi background color white. Sannan width ɗinsa bari in bashi 70%. 70%. Width ɗinsa na bashi 70%. Sannan height ɗinsa zan bashi bari in bashi 310. Height ɗinsa bari in bashi 310. Na bashi 310. Na ba height ɗinsa 310. To margin ɗinsa zan bashi auto, shi ma margin zan bashi auto. Sannan align zan bashi shi ma center. Text align zai zama center. Yawa, to na ba text align ɗinsa center. Sannan overflow ɗinsa zan ba overflow ɗinsa shi ma bari ce auto kawai. So insha Allah yanzu na save. So abinda za a yi a cikin sa zan je ne creating din form yanzu. Bari ne mu save din shi mu ga inda zai fito. To ba mu sa komai a cikin sa ba, za mu yi create din form. Yawa, yanzu mun bashi wannan. So yanzu kai dai zan koma cikin FUD. Zan koma cikin FUD. Tun na bashi auto anan. To zan create din table a cikin sa yanzu. Bari in koma ciki
yanzu gashi ina nan. To anan yawa anan ɗinsa farko zan yi creating ɗin h1. anan h1 zan kira shi da contact. zan kira shi da contact form. yawwa to na kira da contact form. so bari in sai din sa mu ga me zai ba mu a can. Contact form, kuma contact form ya fito. so yanzu kai tsaye zan je ne create in table a cikin sa. yanzu mun fara contact form. so anan cikin sa zan ƙara sauko a ƙasa. anan sai in create din form. to a cikin nan form din zan create din table. so bari in yi wani abu anan. form method ɗinsa equals to zan ce post. da post ɗinsa za ka yi online in ka tashi. so bari zan create din kuma table. to a cikin table din nan anan ne zan in ƙara sauran program din. idan lokaci ya bayu za mu ƙarasa. to yanzu kai dai za mu zo mu design din form din da za mu yi. so kai dai bari zan sa tr. idan sa tr zan sa td table data. to anan zan zo na sa input. zan sa input type equals to text. na sa equals to text. so anan kafin in sa wannan input type equals to text. so anan ya kamata in sa name na wannan shi ma. anan zan sa name. sa td. so anan zan sa name. yawa to an na sa name. so control s rufe shi ga. yawa gashi na fara mu. so yanzu kai tsaye tunda na fara sa wannan dan kwafe su in sa su da dan yawa sun editing din su yanda zamu ga yanda zamu yi su a bidiyo na gaba. bari in kwafe su tunda na fara yin su. sai in yi control c sai in yi pasting din shi a gaba. ba sai na sake tafin batun da abu da ce zan canza mai suna kawai. so yanzu na yi guda biyu. so yanzu insha Allah a bidiyo din mu na gaba za mu canja wannan. za mu ga yanda za mu tsara shi ya zo da ƙarshe. kada a manta da idan wannan shine farkon shigowarka a daure a danna alamar subscribe. yi liking kuma a yi share. so wannan name wannan zai zama email kenan. wannan zai zama email. wannan zai zama bayan ya zama email wannan zai zama contact. contact. so wannan ya zama contact. sai wannan za mu zo mu sa wani makara guda ɗaya. sai mu ci masa submit. so yanzu bari mu ga yadda za mu mai da wannan email inputer equals to text. wannan bari mu ce email inputer equals to email. wannan contact din za mu goge daga nan zuwa nan sai mu sa text area equals to text area. yawwa control s. so insha Allah a ci gaba da bidiyo mu na gaba za mu nuna yadda abubuwan suke gaba daya. yawwa ga text area musa. to yanzu a bidiyo mu na gaba za mu dawo da shi na santa mu karasa sauran abubuwan. sai mu ga yadda za mu zo da shi ya karaso nan. sai mu ga yadda abubuwan zai kasance. so kada a manta dai bidiyon idan mutum ya shiga cikin channel dinmu idan yana so ya samu series din wannan lecture din. so mutum ya shiga Play Store. idan ka bude sai ka bude Play Store. so a Play Store ne zaka yi samu